mai uwa a gindin murhu ba zai ci tuwon sabaniya ba mu mutane ne masu alfarma kuma sanannu a fagen kyawawan al'adu da dabi'u wayayyu kuma masu son ci gaba tare da riko da al'ada muna alfahari da kasancewar mu ƴan arewa a fagen sanin abu mai kyau kuwa babu inda labarin mu bai kai ba mu mutane ne masu fara'a da son jama'a kofar mu abu da take ga kowa tun daga kofar mata jeka har zuwa minjibir fasahar mu a fagen sana'a ba ta da na biyu a arewa a fagen aiki ko wasanni kuwa tabbas mun kere sa'a wajen ɗebe kewa kuwa mabibicin abin sha ne kadai zai iya gamsar da mutanen arewa rankwai daɗe mutanen kano kuma wari da daɗin ɗanɗanon pepsi mai cl 40 kan naira 100 kacal